yawa yanda za ka samu hot kwaya 10 to 17 ne ma dai, amma dai mu 10 za mu ci mu bar musu saura, saboda kamar sai an yi transaction. Farko kana buƙatan wannan message browser ɗin, za ka je Play Store ka yi downloading ɗin shi, in ka ɗauko shi ka shiga haka, in ka shigo saman nan sai ka yi searching hot wallet extension, gashi nan a sama sai in danna. Farko kafin nan ma ka tabbatar kawai ka yi yo copying phrase ɗinka na hot, ka bi wajen da shi sai ka ɗan yi haka, ga shi nan inda aka sa hot wallet chrome wave ɗin nan sai ka danna shi. A saman nan kun gani ga wajen add to chrome, sai ka danna add to chrome, ka yi OK. Idan ya yi zai nuna remove, kun gani ya nuna remove from chrome, so zai buɗe direct ma, sai ka yi zooming haka can ƙasa, ga open wallet, ga danna open, ga wajen import account sai mu importing tunda mun kwafo, ga seed phrase, zan yi baya dai ku gani dalla dalla, ga seed phrase or private key sai mu danna shi, sai ka danne ka zuba phrase naka sai mu continue. Gani sai mu danna continue. To idan ya yi haka, ya nuna ma haka shi kenan ya yi, in ya nuna balance ɗinka ya nuna waye ya yi a haka, sai mu koma can wajen hot wallet ɗin na Telegram, sai ka zo yanzu kun ga nan ai 158 ne, zan shiga wajen missions, gashi nan a ƙasa, kun gani ga campaign ɗin download extension, sai ka danna shi, sai ka danna claim earn hot, sai ka danna. Shi kenan kun ga ya yi, ga hot ɗina kwaya 10 a nan, sai in yi baya in ga ko sun ban, in danna OK. Ga wajen home wajen dawowa baya, mu dawo nan, kun ga dama 158 muka bar shi, to ba na yi refresh mu gani, ya kamata ya koma 168, sai in yi reload page. Yanzu ba sai in ƙara, kun gani ya dawo 168, to Allah ya sa mu dace. In kana da account da yawa ko Telegram da yawa ma dukka musu kawai, saboda tsaro hot 10 ana iya shekara ba a tara ba.